Salamu alaikum, Allah gafarta malam. An tashi lafiya, ina gajiya, ina jama'a, ya ayyuka, ya haƙuri da jama'a. To masha Allah, ya yi kyau, Allah shi taimaka. Na gode kuma da nasihar da ka yi a kaina. Kuma insha Allahu komi da ka sani, in Allah ya so yarda zai gyaru. Sannan shirya ta Allah ce, Ubangiji Allah ya shiryar da mu baki ɗaya. Sannan test ɗin da ni rubuto ma ba na yi ma ne don wai ina jin wani haushi naka ko wani abu ba. A'a, kuma ba don rayuwarka ta ɓaci ba. Saboda mu ba ma rena malamai. Malamai iyayenmu ne su duk inda suke a cikin duniya, ba Najeriya kaɗai ba, kuma ba jihohinmu ɗaya ba, kuma ba garuruwanmu ɗaya ba. Duk duniya inda malami yake, mu mun ɗauke shi matsayin uba gare mu. Sannan ka tuna cewa da mu da 'yan sa-kai dukkanmu aikin da muke yi ba na Allah da Annabi ba ne muke yi, tsakani da Allah. Kuma maganar da nake gaya maka, abun da ya kai ni ga ɗaukan makami ba wai ga banza ni ɗauke shi ba, dole ne ta kama ni ɗoka ta. Kuma wa'ansunsu da dama cikin waɗannan na ɗauke shi, na san dole ce ta sa su haka nan. Saboda tun ba mu san miye bindiga ba, an yi lokacin da wallahi hawan shehi milki na farko wadda an ka rantsar da shi, an ka ciro sa-kai, abin da ba mu taɓa sani da shi ba. Muna kiwo, shi mun ka sani, shi muka gada ga iyayenmu da kakanni. Amma sai aka ƙirƙiro da wannan abu. Akwai wanda in dai don Allah za a yi, hukuncin shi bai ci a kashe shi ba. Ya ci buloli, hukuncin wasu 'yan kuɗi na miye, hai kamawa ga in dai sata ce ka yi ta, akwai wadda za a ƙire maka hannu har kaiwa ƙafa. To shi muka sani na domin Allah. Amma sai a ce ko da kaza ka taɓa sata malam, domin Allah idan an kama ka za a yanke ka, a sa ma wuta wadda ka san abun da arna ke yi, shi ake yi muna don Allah don Annabi. Shin rayuwarmu ya ake so da ita? Malam ku tuna cewa yanda suke 'yan Najeriya, duk haka muke 'yan Najeriya. Amma kulli yomin abadin ba a taɓa buɗe baki a ce abin da suke yi ba daidai ba ne. Amma radda Allah ya samu ka fara mai da martani, duka inda mun kai sai an maganta. Amma a lokacin baya da suna yi muna, babu wanda ya tashi tsaye ce gashi. Wallahi summa tallahi, kan in mallaki wani abu makami wanda zan cewa gashi nauni, billahi allazi la ilaha illa huwa, an kashe man sama da mutum 40 kuma a rana ɗaya, kuma aka ƙona su. Malam to ya zan yi don Allah don Annabi a ce ina kallo haka tana faruwa ga iyayena da 'yan uwana, yanne, ƙanne da sauransu? Ka gani zuciya ba ta da marfi. Wallahi tallahi tana iya kai ka ga abun da zai zama halaka gare ka. Kuma wai mu ka ji an ce wai don ana raɗe-raɗin ciya wai mun nemi sulhu don taƙamar sojoji da 'yan sa-kai da 'yan banga suna fatattakan mu. To mu wallahi summa tallahi lahiya katakau muke.
lahiya katakau muke, lahiya katakau muke, wallahi summa tallahi babu wani ba. Idan na yi ma ƙarya ubangiji kada Allah ruha min asiri duniya da lahira, wallahi wallahi duk wanda ya ce ma wai sojoji sun shigo dazuzzuka sun yaƙe mu sun yi mi, wallahi wallahi ƙarya ce. Ko gobe muna nan daram, wallahi wallahi ba wani abu wanda ya same mu, duk labari ne. Amma abin da muke gani to wannan ba shi ba ne mafi alkhairi ga kowane musulmi a duniya. Sannan mutane su sani cewa wallahi wallahi rayuwar da duk Allah ya yi, wallahi tallahi babu mai iya ƙare ta, sai dai ranar da Allah ya kai ga alƙawalin da ya ɗiban ma mutum, shi kaɗai ka iya cire mai rayuwa ranar da ya so. Kuma kowane yana da sanadin shi ga abin da zai tafiya da shi, wanda zai sa rayuwar shi ta fita. Don saboda haka na ji daɗi akan wannan tunatarwa taka, kuma baka san ni ba, ban san ka ba. Bayanin da nike yi maka na gaskiya da gaskiya ne tsakani da Allah. Babu wani abu wanda ya fi abun da muke yi. Sannan mu da 'yan sa kai wallahi tallahi duka harkan mu guda ce. Sannan tsakani da Allah na gaya maka a cikin shinkafi akwai kwata ta Fulani tuntuni, tun ba ruwanmu da ko ni wallahi lokacin nan ko ma kiwo kace sai na yi ma Allah ya isa, balantana a ce na ɗauki makami, saboda ba shi a gabana ba. To aka wayi gari ana kama mana mutane kasuwa a yanka, a yo kara ko hetur ko mi a zuba dai a toye su, babu garba dalili. Hukuma tana zanninta bata ce komi ba. Domin Allah domin annabi, hukuma da mutan gari haƙƙinta ne ta kare haƙƙin kowane ɗan adam a cikin Najeriya. Amma idan ana yi muna, babu wani malami wanda zai cewa abin da ake yi ma Hilani ba daidai ba ne. Babu wani sarki wanda zai tashi ya ce ba daidai ba ne. Ba wani shugaba wanda zai tsaya ya ce gaskiya abin da ake yi bai yi ba. Akwai lokacin da shehi da shi da marigayi ɗan kande gamji sun ka bayyana cewa sun halitta duk inda jinin bahillaci yake halal ne a zubar da shi. To mu kuma mun ga in dai ga hanyar da za mu bi mu kare jinin 'yan uwanmu, to dole ne mu ma mu kare shi. Saboda me? Saboda ba suna yi masu rayuwa ba, bale su ce sun halitta jininsu a kashe su. Kuma yanda suke 'yan Najeriya haka muke 'yan Najeriya. Ba su tsaya tsakaninsu da Allah sun ka tsare haƙƙin mu ba da haƙƙin mutan gari. Kowane suna barin shi yana yin abin da yake so. Saboda haka shi ne kawai alaƙar mu da su. Tunda sun bari an shigo cikin, yanzu dai a taƙaice, rugga wadda an ka ƙone aka kashe mutane aka kori dukiyarsu ba ta da adadi. Amma wallahi tallahi ko takalmi babu rugar da an ka taɓa taimaka mata daga ɓangaren gwamnati na tallafi. Da mu da su wanda duk ya tafi cutanya ma wani ba bisa ƙa'ida ba, wanda duk ya tafi cutanya ma wani ba bisa ƙa'ida ba, to kamata ya yi gwamnati ta tashi tsaye ta kare haƙƙin kowane daga cikinmu. Haza wassalam, na gode.